Najeriya ƙasa ce guda ɗaya, amma rayuwar ta zama ba ɗaya ba. Muna rayuwa a ƙasa ɗaya, amma mutane suna rayuwa kamar ba a ƙasa ɗaya ba. A wasu sassa na faɗin ƙasar, ana samun kwanciyar hankali, ilimi da kuma ci gaba. Amma a wasu yankin na Najeriya, rayuwar ta zamto gwagwarmaya da neman tsira kawai. A arewacin ƙasar, rayuwar ta zamto akwai jahilci, akwai talauci, akwai kuma rashin tsaro. Kuma abin tambayar shine me yasa har yanzu yake a haka? Shin matsalar shugabanni ce kawai ko kuma mu ma muna da rawar da za mu iya takawa? Saboda gaskiyar ita ce babu wata ƙasa da za ta gyaru matuƙar mutanenta ba su shirya canzawa ba. Mun saba da matsaloli a arewacin Najeriya, abin har ya zamto kamar al'ada. Mun saba da labarin tashin hankali har baya ba mu tsoro kamar da. Kuma wannan matsalar ba alama ce ta ƙarfi ba, alama ce ta cewa muna rasa tausayin junanmu. Idan har rayuwar ɗan ƙasa ba ta da daraja, to babu wani ci gaba da zai yi. Duk inda aka samu adalci, to akwai ci gaba. Haka kuma duk inda aka rasa adalci, to akwai koma baya. Don haka tambayar gaskiya ita ce, shin mun shirya faɗin gaskiya? Shin mun shirya mu gyara kawukanmu? Ko kuma za mu ci gaba da kallon komai yana lalacewa ba tare da mun ɗauki mataki ba? Lokaci ya yi, ba na zargi ba, amma na tunani da kuma yin gyara. Lokaci ya yi da za mu haɗa kawukanmu ba tare da kallon cewar wancan ɗan shi'a ne, wancan ɗan izala ne, wancan ɗan ɗariƙa ne. Lokaci ya yi da za mu haɗa kawukanmu domin mu ciyar da ƙasarmu gaba. Duk ƙasar da ta ci gaba a duniya, to za ka samu akwai haɗin kai a cikinta. Amma duk ƙasar da ta rasa haɗin kai na al'ummanta, to ba yadda za a yi ƙasa ta ci gaba. Don haka lokaci ya yi da za mu haɗa kanmu don mu ciyar da ƙasarmu gaba. Idan kuwa har muka kasa zama ɗaya, to matsalar za ta ci gaba da kasancewa. Canji baya farawa daga sama, yana farawa daga mutum ɗaya ne, kuma wannan mutum ɗaya zai iya zama kai. Daga ƙarshe, ina fatan Allah ya kawo mana zaman lafiya a ƙasarmu. Allah kuma ya haɗa kawukanmu. Domin samun irin waɗannan faɗakarwa, ka yi following wannan shafin. Sannan kuma muna so kai ma ka rubuto mana ra'ayinka a cikin comment section akan wannan maganar da muka yi.